shekau ya ce wa yaransa 'yan boko haram su je a taro kan fantami a kashe fantami. Saboda rashin tsoron Allah sai wani malami a jihar Kano ana ce da shi Abdulwahab Abdullahi, Malam Abdulwahab, wai sai ya fito yana ba da martani, yana mai da martani, yana raddi, yana wa shekau raddi don ya ce wai zai tura yaransa su je a kashe fantami. Saboda rashin tsoron Allah, Malam Abdulwahab, in dai za ka yi wa shekau raddi, kai wa shekau martani, ina martanin da kai wa Ja'far lokacin da yake zai zaburar da samari su je su yanko kansa, wato duk wanda aka gaina wa addini zagon ƙasa. Wannan magana da shekau ya faɗa daga wajen Malam Ja'far ya koye ta, Malam Abdulwahab. Wannan magana daga wajen Malam Ja'far suka koye ta, babu wanda ya koya musu wannan in ba Malam Ja'far ba, shi ya koya musu wannan. Kai bari ma ka ji abin da Malam Ja'far yake cewa nan gaba. Yace waɗannan ɓangarori guda 7 ‘ya'yanmu su sani ƙanana, ya faɗi wasu ɓangarori guda 7, cikinsu akwai kwamishinan ‘yan sanda na ƙasa a lokacin, da kuma gwamnan jihar Oyo wanda yake musulmi ne, da kuma wasu waɗanda suke ba musulmi ba, sauran guda 7 ɗin. To sai ce, ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacinmu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi. To kun ji, Malam Ja'far yana cewa ya halatta a je a kashe su, ya ba da wasici a kashe wasu mutane guda 7, cikin su akwai musulmi guda 2. Shi yasa yan uwa musulmi a wancan karo na faɗi wancan malami da yake nan Kano, Malam Abdulwahab, wanda ya zo wai yake wa shekau shugaban Boko Haram yake masa raddi, cewa dan me zai ce wa ƴaƴansa yaransa su je su kashe fantami. Kuma abun al'ajabi, abun mamaki, Malam Abdulwahab shine aboki mafi kusanci zuwa ga Malam Ja'far. Lokacin da Malam Ja'far akan mimbari yace za a zaburar da samari su je su yanko kan wanda aka gaine wa addinin musulunci zagon ƙasa, ko ya ba da wasicin cewa za a kashe masa wasu mutane guda 7, ina Malam Abdulwahab ya shiga a lokacin? Malam Abdulwahab ina ka shiga a lokacin? Ya akai baka fito ka faɗi cewa wannan magana ta Malam Ja'far ta'addanci bane, kuskure ne? Sai da waɗannan matasa suka ɗauki wannan magana suka je suka yi aiki da ita, sannan za ka fito ka ce kuskure ne? Ina tsoron Allah Malam Abdulwahab, ina tsoron Allah? Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk zai mana hisabi baki ɗayanmu.